Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Musa da Kwambasira. Maulidi ya zo bardo a yau da gara haske, maulidin nan Amina da Abdullahi yau dai ya zo. Awalan da sunanka Allah sarki na mahalicci, kai ke ban in ka karan kare ni ga kunci, komai na so Allah yarda na yi shi a zuci, domin Muhammadu manzon Allah kakanci Imamu Hussein. Ranar zuwan manzon Allah duniya mamaki, biyo nisan na sannu zan furta da baki, ranar da zai zo duniya komai yin aiki, Allah ka ba mu sabati domin manzon annabawa, amin. Ranar da zai zo duniya mamaki na farko, mala'iku bishiyoyi tsuntsaye sun sauko, Allah ya ce Jibrilu ɗan wuta duka ɗauko, Allah ya ce na yafi azabar yawu saboda bako na. Tun yana wata hudu yake yin magana a ciki fa, ranar zuwan manzon Allah dukkanin anbiya fa, Allah ya ce milladin Adam izuwa Isa fa, su zo su dawafi domin mai gida ana. A gaya wa matan aljanna kowa sai kawa yau, a gaya wa iska kar da ya kaɗa shi ma a yawo, a gaya wa ganye kar da ya motsa shi ma a yawo, a gaya wa rafin da yake duniya kar ya yi kun an fakadi. Jibrilu ya zo da tutoti guda uku hannu, ya saka ɗaya masa daddala al'aƙasa can kudus nu, ya sa ɗaya nan ka a ba ma'ana maka hannu, ya sa ɗaya bangon yamma ma'ana duniya fakaji. Kuma a haka wani ya ce wai annabi mutum ne kamar su kamar ko kamar mu da ku ne, ko faɗi haka na san shi dai tsina ne, la'anatul ilahi alaika kai kafiri ne kaji. Allah ka kare ni shirin hasidai, Faɗimatu ‘yar manzon Allah salamun alaiha, roƙona a gare ki roƙa mun abbanki, ya roƙa mini Allah domin ya datar da ni. Amin ya Allah. Malaman makarantar tarbiyyatul Islam, Malam Ali, Malam Adamu Islam, Malam Babani, Malam Usman Islam, Malam Nuhu, Malam Hassan Tamar ku gane kunji. Ɗaliban makarantar tarbiyyatul Islam,
na sanya Zainab, Aisha, Maryama, Khadija, Suwaiba, Zahra'u. Allah ka sa karmi komai in ba kai kace ba. Amin ya Allah. Amin. Amin. Dan Amina da Abdullahi yau dai ya zo.